To fa kamar yadda kuke gani dai a yanzu haka fa karon farko ƙasashen duniya sun shiga lamarin Najeriya. Putin tare da shugaban ƙasar Koriya da kuma na China sun gargaɗi shugaban ƙasar Najeriya Asuwaju Bola Ahmad Tinubu akan ya daina gallazawa 'yan ƙasa Najeriya da kuma kashe 'yan ƙasa da ake yi a dalilin fitowa zanga-zanga kamar da yadda a yanzu ku biyo ni a wannan bidiyo domin ku ƙara jin jawabin da Baba Bola Ahmad yayi a karo na biyu akan gargaɗin da aka yi masa sannan kuma ya furta cewar zai kawo wa ƙasa Najeriya ci gaban da babu wani shugaba da ya kawo sa. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa sannan kuma kada ku manta da taɓa alamar like akan wannan bidiyo idan har wannan ya kasance shigowar ku ta farko. To dai a yanzu haka fa bayan shugaban ƙasar Rasha Putin ya ce babu ruwansa da lamarin cikin gida Najeriya sai dai kuma fa daga baya ya dawo ya amshi koken 'yan Najeriya inda ya ce shi kenan zai yi kuma abin da ya dace. To dai Putin bayan ya furta wannan kalma mun hango sa inda ya gargaɗi Bola Ahmad Tinubu tare da sauran 'yan gwamnatin nasa wanda a ta dalilin wannan dalilin ne Tinubu fa ya ƙara fitowa ya jawabi domin kuwa ba iya Putin ne ya gargaɗe sa ba, akwai shugaban ƙasar Koriya da kuma na China duk dai sun haɗa sun gargaɗi Tinubu akan wannan mulkin zaluncin da yake wa 'yan Najeriya. Wannan kenan kuma masu kallo da masu sauraro kun ji da irin gargaɗin da aka yi wa Asuwaju Bola Ahmad Tinubu. To sai dai cikin yammacin yau ne kuma muka ga wani bidiyo wanda Asuwaju T ɗin ya ƙara saki ma'ana dai Baba Bola Ahmad Tinubu. Ya saki wani sabon bidiyon ne wanda kuma shi ma dai Abis Fulani ya tabbatar da wannan sanarwa inda muka samu wannan rahoto daga shafin Abis Fulani wanda yake bayyana cewa shugaban ƙasar Najeriya Asuwaju Bola Ahmad Tinubu fa a wannan karo dai za mu iya cewa shine karo na farko da ya amince sannan kuma ya yadda da buƙatocin da 'yan ƙasa suka zo masa da shi ma'ana dai anan shine ya ce zuwa nan da kamar watanni 5 zuwa 6 ya yi rantsuwa akan cewar ƙasar Najeriya za ta sauya daga wannan hali da take ciki sannan kuma ya ce yara ba za su rasa gurbin karatu ba a ko'ina a faɗin Najeriya daɗin daɗawa kuma ya ce zai kawo ƙarshen yunwa da matsi da ake fama da shi a Najeriya. To Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da hakan amin summa amin. Masu kallo da masu sauraro wannan kenan kuma duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri da muke tafa da shi a yanzu. Kar da ku manta idan har wannan ya kasance shigowar ku ta farko a daure a danna subscribe sannan a danna ƙararrawa sannan kuma kada ku manta da taɓa alamar like akan wannan bidiyo. Muna godiya sosai da ziyartar wannan shafi mai albarka na Zamani TV 24.